Assalamu alaikum warahmatullah. Masoya mu abota sauraron waƙoƙi na Sani Liyaliya, ina godiya sosai. Allah ubangiji ya bar zumunci. Har gobe da ina ƙara tallata muku channel ɗina mai suna Sani Liyaliya TV. Garzaya wannan channel ɗin ku sha kallo, ku danna subscribing tare da alamar ƙararrawa domin mu samu sauƙin sanar da ku dukkan abin da muka dora insha Allah. Za ku ci gaba da samun abubuwa na sabi ta wannan kafa Sani Liyaliya TV. Na gode, Allah bar zumunci. Kar ku manta ku danna subscribing kuma ku danna alamar ƙararrawa. Na gode.